haƙuri ne, saboda abin da ke kawo zaman lafiya shine wannan alaƙar da ya haɗa ku biyu. So na farko shine abin da so tsaftan jiki da na bayan gida, domin idan har mace ta samu juna biyu babu tsaftan jiki babu tsaftan bayan gida, so za ta dinga yawan samun fitar ruwa a gabanta da ƙaiƙayi. So idan wannan ƙaiƙayin ya zo kuma zai haifar da matsala ga su ma yaranmu za su ƙara jaddada mana shin me ya kamata a idan ma naƙudar ta zo ya kamata a yi idan har ta zo mana da wani ɗan tangarɗa, duk da mun fi fatan ta zo dai cikin sauki. Wannan ƙauye dai gari ne mai albarka, mun ga jama'a bila adadin, ga mata ga ƙananan yara, to amma kuma ana da ƙarancin asibiti da makaranta da hanya. To mu kuma a bangaren mu na ma'aikatan aikin asibiti, ma'aikatan lafiya, shi yasa muka ce mu zo mu ba su gudunmawa wanda muka ga daidai gwargwado za mu iya ba su. Mun ba su gudunmawa akan yadda za su kare kansu daga cututtuka da kuma mahimmancin zuwa awo ga mata masu ciki. Me ma ya kamata ki tun a gida kafin ki tafi asibitin. Waɗannan su ne abubuwan da muka yi musu, kuma insha Allah muna sa rai za mu ƙara dawowa, kuma mun ba su scholarship su kawo yaran su waɗanda za su koya aikin fannin jinya din saboda su dawo su taimaki yan uwansu. Nema Allah godiya da Allah Ubangijinmu wata'ala ya kawo ku anguwan namu na Kabugo. Mun gode ma Allah, mun yaba annabi. Saboda haka Ubangijinmu Allah ya sa yadda kuka zo lafiya, Allah ya sa ku koma lafiya. Allah Ubangijin ya ba da ƙarfin wannan aiki da kuka sa a gaba, Allah Ubangiji ya ƙara inganta shi, ya kuma taimaka shi. Saboda haka babban godiyan da zan yi, na gode ma Allah. Kun zo na biyu kenan yanzu zan ce. Na farko dai ban sani ba, amma na ji labari an ce kun zo, amma ban san abin da ta kunsa abin naku. To yanzu gashi yau Allah da ikon shi kun zo kun same ni, mun ido bi da ku, to shine babban godiyan da ne ma Allah da kuka zo muka haɗu da ku muka gamsu da juna, to na gode ma Allah. Maganan mata za mu zauna da su mu abin nan mu fitar da guda ɗaya. Idan muka fitar da ɗaya duk abin da kenan za ta ji. To kiran da zan yi ma gwamnati, da Allah abu guda uku ne ko biyu zan ce. Na farko babban matsalar mu da yanzu hanya. An zo an yi hanya, amma kuma hanya tana buƙatan a sa mata kwalta. Na biyu sai asibiti. To shine nake kai kuka ga gwamnati, don Allah don annabi ta dube mu, ta dubi Allah ta dube mu ma mu san da ita. Gara makaranta dai an sami yan aji ga sunan ba su da yawa, amma muna bukatan ita ma a ƙara taimaka mana ita ma ta wani shashin yawwa.